Masu sauraron mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na matasanmu a yau wanda ni Zainab Nasir nake gabatarwa a kowane lokaci. Shirin matasanmu a yau shiri ne da ake tattaunawa akan matsalolin matasa tare da jin ra'ayoyinsu kamar yadda muka saba. Kamar yadda muka saba shirin yana zuwa muku daga tashar Fitila Rtv, tashar haska al'umma. Shirinmu na yau za mu tattauna ne akan soyayya da yaudara a tsakanin samari da 'yan mata tare da baƙonmu, ba zan furta sunansa ba sai dai ku ji daga bakinsa. Babban baƙonmu wanda ya yi nasarar samun damar kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka, a cikin kuma wannan fitacciyar tasha tamu mai albarka. Muna yi maka barka da zuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu so mu san sunan wannan baƙon namu da ya kasance da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So kamar yadda gabatarwa ta umarta, suna na Comrade Musa Mustapha Gwaram, wanda aka yi lakabi da suna Comrade Musa Gabata. Masha Allahu Malam Musa Gabata, ni ma bara in ɗara Comrade. So mun ji sunanka, mun ji kuma inda ka fito, muna matuƙar godiya da ka amsa gayyatar mu ka kuma kasance da mu a cikin wannan shiri. Kamar yadda muka faɗa, abin da za mu tattauna a kayi shine yaudara da ake fuskanta tsakanin matasa a yanzu ta ɓangaren mata ko maza. Da farko kafin mu fara sanin mecece ita kanta yaudarar, ya kamata ka ɗan mana tsokaci kaɗan ba mai yawa ba akan mecece ita kanta soyayya. So bayan haka mai gabatarwa ta umarce ni na yi ɗan takaitaccen bayani akan mecece ita kanta soyayya. So soyayya ba komai bace ba, kamar yadda kowa ya sani. Ita soyayya na nufin jan ra'ayi tsakanin namiji da mace da kuma jin kusanci na sakarci, shiruruwar zuci marar ma'ana, wanda daga lokacin da zuciyarka ta ga wani abu da take so, za ka ji kana ta marari, kana ta zumuɗi a kansa, wanda ba za ka taɓa samun lafiya ba ko samun sauƙi sai ka samu shi wannan partner ɗin naka da ka ji wannan kusancin ko wannan ƙawazocin a tattare da shi, wanda sai ka tabbatar shi ma ya ji wani abin da ka ji a ransa, domin ku kasance masu bawa juna kulawa da kuma faranta. Yanzu masu sauraro sun san ita kanta mecece soyayya. Saboda kafin mu san menene yaudara, ya kamata a ce mun san menene soyayya. Abu na biyu, kan na datsi bakin masu sauraron mu ko mai gabatar da shiri, akwai abin da yake son cewa za mu so mu san mecece ita kanta yaudara. Yadda gabatarwa ta bukata mecece yaudara. So wannan tambaya ce mai matuƙar sauƙi da kuma sauƙin amsawa, wanda ka sani, na sani, kuma kin sani. Da muka ce yaudara, misali tana da fuskoki ko ɓangarori da dama. So amma specifically let's focus on yaudara a soyayya. Yau an waye gari, misali ga wacce nake so, wanda I have been prepared for her a mazannin matar da nake so na aura, wanda za zamanto ita ce bango ko kuma ce strong pillar a rayuwata. So wanda normally bar ga mun sani dan adam aya taɓa cika yacce muke so. Duk wacce za ka aura dole sai ka tana da wasu deficiency na wasu abubuwa da kake so a tattare da mace. Likewise ita ma kanta dole sai ta ga wasu abubuwa da kai rasa na wani abu take so da dangane da ɗa namiji, wanda kuna ci gaba da wannan alaƙar, wanda kusan cewa akwai official magana tsakaninku na aure za a yi. So amma a sakamakon maybe an waye gari, maybe kai kana son yarinya yar gayu wanda ta kasance very passionate da sauransu, to kuma sai Allah kuma so a soyayya kenan, wanda so a ce budurwarsa yar gayu ce, yar zamani ce, wanda za a ci gaba da sharholiya da kuma al'amura dai da sauransu. To kuma ga wacce za ka aura ce, kwatsam ana zaune sai ka ga wata yarinya wanda ta yi daidai da waɗannan ƙudurrukan naka da kake so ka yi a soyayya. To sai ga kai, to ai ya kamata ka je wajen mace,
a can beside kuma fa ina baki labari Zainab, beside kai akwai wacce aka official magana wanda ko lokaci ake jira a kulla muku igiya. So amma sakamakon wannan ra'ayin naka yasa muka ce soyayya ita kanta soyayya tana da misali jan ra'ayi ne tsakanin namiji da mace da jin wani kusa jiki na sakalci. To maybe ita wannan opponent ko wannan partner din naka ta yi losing waɗannan abubuwan da sauransu. Bisa sai ka hango ta kuma can yar jugunan yar yakuwa daidai kwaɗo. Beside sai ka same ta da sauransu ka fa san ba auren ta za ka yi ba. So amma sai ka ci gaba da dating ɗinta kuna alaƙa, maybe you spend her more da sauransu fiye da yadda aka yi budurwar ta haka. Baby tana cewa baby I need kaza baby sai ka zama to ma kantace. So you spend on her a lot saboda ka san kai ba auren ta za ka yi ba, unless you make her become too expensive wanda za ka ga hatta shi wanda zai aure ta bai zama lallai ya mata wannan ɗorin da kake mata saboda kai ka san ba auren ta za ka yi. Wani maybe personal dalili ne kai ka kana ta fasa yarinya kai da sauransu, kwatsam sai kawai ta ga invitation ko flyers din ko pre-wedding pics da sauransu cewa an sama aure da sauransu, ka kayo da yarinya. Maybe misali ita ma saurayinta an duba wani malamin islamiyya da sauransu a ɗauka an bata, maybe yar gayu ce, yar zamani, yar boko, tsugunanniyar yarinya haka. So kwatsam sai ta hango wani ɗan saurayi ɗan zogale daidai kwaɗa shi ma wanda take expecting yana da wasu parameters da take ko wasu criteria da take so a ce saurayin tana da akwai, sai ga ta involving into relation da shi wanda a ƙarshe da ta ba shi kulawa jugunan ne soyayya bai ce kamata, wanda kwatsam sai ji an samar kawai ya ga flyers ko pre-wedding pics da sauransu ita ma bikin ta ya zo. So all this waɗannan kadu mai parameters ne na da dami mejarin yaudara. So ita mace a rayuwa dukkanin su guda ɗaya ne, to mata guda ɗaya la iyaka wacce ka tsimbila hannunka ka ɗauko to rufe idan ka ɗauke ta je lallaɓa kayar ka ku ci gaba da al'amura. Na san ba auren ki zan yi ba zan zo wajen ki ba. Wannan shine magana a takaice. So wannan shine. To Malam Gabata ka faɗa mana mecece yaudara, to ta yaya ake yaudara? Za ka samu wani ɓangaren mace ne ke yaudarar namiji, ta wani ɓangaren kuma namiji ne ke yaudarar mace. So ta yaya hakan take faruwa? Wani hanyoyi saurayi yake bi wajen ya takarkare ya ɗarsa wa yarinyar mutane yaudara? Sannan kuma mene yake jawowa ake yin wannan ita yaudara? Wace hanyoyi za mu yi amfani da su wajen guje wannan yaudara wanda mai sauraro ya riga kamar da muka bayani ita yaudara. So a takaice kai ka san ka ji a ranka cewa duk abin da ka yaudari yar wani an yi mata ka ko wani dan uwan ko wani naka. So maganin kar a yi kar a so ba. Na san ba auren ki zan yi ba zan je wajen ki ba. Na san ba auren ki zan yi ba zan kashe miki kuɗi ba. Na san ba auren ki zan yi ba zan miki ɗawainiya ba. Sai ina da wacce na aura barin je wajen wacce na aura. Idan misali yarinya ta a'a wace fa wallahi kin yi min a rayuwa kaza da ba dan ina da mata ba ko da ba dan abin prepared for wace ba kaza wallahi da tsabtan fito neman ki waya mata amma na miki fatan alkai kaza wannan ka ga mata saboda tana burge ka amma za ku dan ci gaba da wannan gaisar amma sirfo ta san ba za ta saki jiki da kai ba ta saboda ta san kana da matar da aka aura. Wannan ya fi sauki. So in muka ba haka za ka ga waɗannan yaudarar ta ragu. Da ƙarshe ina kira ga 'yan uwana matasa da kuma matasa maza da mata, kada an ce matasa na su kamar ba a'a da muka ce misali matasa is a general term muna nufin su mazan da mata. So muna kira gare ku da mu guji yaudara tsakanin mu, waɗanda muke so mu aura mu je mu gare su, waɗanda ba ma so wanda mu aura mu kyale su ma wanda su aure su same su. Wannan shine dai jawaba ta kai. Da ƙarshe na cewa ina ya muku fatan alkhairi da kuma ita wanda ta koranci wannan shirin a Zainab Nasir da wanda ya shiri da sauransu ne da injiniyan da ya sada mu da ku kowa muna masa fatan alkhairi. Na kwaru kullum Comrade Musa Mustapha Gabata wa dukkan wanda suka saurara shirin nan fatan alkhairi. Duk abin da muka fara na alkhairi Allah Ubangiji
ya haɗa mu aladansa. Da abin da muka faɗa na sharri ko kuma kuskure wanda ya kasance karancin ilimi da tuntuɓin harshe, Allah Ubangiji ya haife mana. Allah Ubangiji kuma ya haɗa mu alada na wannan faɗakarwa da muka domin gujewa waɗannan yaudara da kuma wasu abubuwa makamantansu. Assalamu alaikum.